da mana ya kai ne labai. Yanzu in ban da rahin mutunci na wannan yaro. Wai in bashi imin turi. Sai yi da yayi makin din ga bai ɗaya bidiyo ina comedies ina da komai da komai ina. In an ce su maka tawa kawai imin delete duk wani kan nishadi na imin delete. Kana nufin ute comedian? Duk da nake kalla suke sani nishadi yaran nan di ya tattara da kazanga in bai mun turi. Ya tattara yayi makin gaba ya goge mun. An ce su makaranta su ki zuwa makaranta. Yalla bai ma daidai ba. Amma kai baka da wata sanarwa Ute Entertainment TV da MS Ute TV. A ina zan samu comedy nasu? A ina zan samu? Ba kana hawa YouTube channel ba? Ina hawa YouTube. Ko Video Man? In dai ka sa Ute Entertainment TV za ka ga comedian. Kana nufin ko ka sa MS Ute TV. Kana nufin in na dandanna komai zan gani a sun kuwa akwai barkwanci abin nishadi da komai da komai. In dai ka danna kana da data za ka samu. To ai ni ina barin samu bane ni sai nake ta. Wa magana data ka samu Ute Entertainment TV. To wallahi ka ci daraja wannan ban Allah tunda ya ga mu Ute Entertainment TV sun bude sabon channel. Amma da haka fa